kisan da kin da shigo ne sai na dan dawo garin da dake dan yawo dawo ba baby na wala biyu zaki shiga gida ne wallahi ne shiga gida abu a baby ya ba baby da auta ga kika wallahi kwana biyu da ba dai na kaji cikin wani abun nan wani tension ke gaba dai ba mun wani jin dadi wallahi baby na dake dan samu kudade ba ne wallahi bai ja ba ni sai bi ga ne la ilaha Allah ya biya baby da rike wannan mutum din kawai rike su ba ai da ne ai da kana kiya ba da ne da ba iskan kiya ne ba alai ka sun da dawo ba normal ai ta bule da sani ai da bugu su da baby da sani wallahi to da Allah yanzu baka ga wannan rabe ba barka ran kina mu ta ba je banki ba to ba su tanti amma insha Allah da baby ga su kida ji wallahi sai dai bari ai ka san ruwa ai da ga ba to alai ka sai kuma ta so ba normal ba ko ai da ga kun tafi haka a ga dan dan dawo kisan na buru abokina har ma ina so ka bada a cikin kudin ba ka ba manta okay wai bari da ko dai ba ga jira ba ka ta zo ai ba ga jira ba la auciya yanzu rayuwar nan haka take shekara da a ce da dawo amma ko neman ka bane ba saboda rayuwa ta yi mai daɗi amma bari yanzu za mu ga shi insha Allah zai ga shi idan ma san yanzu ina zan ganshi a ce zan ganshi insha Allah zan yi nuna na ganshi yanda ba ina ga da a sha in Lagos sai kawo su ba hujina fara da yawa wallahi lafiya ne shekara wani ya san alƙur'an jiya da dawo da jiya da dawo rayuwa ba haka take ya zaka kada kuma ka neman mutane wani gasa neman mutane na dan je gurin wa waya mai chocolate ko dan maka da budura baka ta faɗa mu ba wannan ke san da nake bari ne ka fake fi da yankin da kwaja gaba dai zaka sai amma tabbatar da yau baka da hankali gidan mu ba an kai wasa yin daga zan siya zaka siya a to da ba kai mu da biki ba za a siyar ba kake tunani ai da sai da ma gidan mu gwara naji alƙur'an ko bashi ne baban su ya bani ita bashi alƙur'an mu ko da kuma ya tabbata wallahi ina ga ma yanzu ina so wani alfarma zaka mu sami ya Allah yau zan dauko ba kuma ka san dole sai da kai abun zai ba da kala to me zan ba ni take da ni tabbatar ba da san da take mu ba kana ganin ni zo mu je tabbatar ba wa kana ganin ni karamin dan jikka bane ai katon shege na ce me ya kawo ka kuma yanzu ai ita ce wata baby ana zaune kano kaiwa wai mai matsalar ka da ni ne da girman Allah ka fi ka addaba rayuwar mutane mushabce waye kai wai dan Allah ba mun san ka iya so na garanta dai mu da zuwa zuwa ke yana ya matsi da ni kenan yana cewa ina son shi me kan yi da kai ka kalle ni za a gaje na yi kala da kai kamar ke buje fa na miki wani ka kalle ni ba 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 wai ina nufin na mutu na dan sunna a wa kan mu kara ka da kai kan mu kara ka da kai a nan kake zuwa kake lale su a'a baby dan Allah kula yake fa baby dan Allah dan annabi ka kara na gane an da kudin da suke karewa ka gane ma ka kara ka nuna ka karin malam kai na gane an da kudin da suke karewa kawai aba baby ni ne ka kalle ka dan girman Allah ka kalle ka ji ni wanda kama ban kunya wannan